Wai gane da gaske ne abin nan ne? Kai ba ka gani ba? Wallahi da gaske. Ai ka gane wanda ya maganin sa. Sai wanda ya magana. Abin nan sai kowa. Abin na ta yayi. Ai ku akwai matsala. Kai wai da gaske shi ne? Wallahi shi ne. Ai ba za ka yawa wallahi ne ma. A to dan yi baya baya mana kuma na ka Ya ma goga wannan. Ai ma goga. Yanzu ku zo mu je. Mama ana mu ƙara sakamako. Allah kira shi a waya, kira shi. Kana lambar sa. Zai fito. Kira mana shi a waya zai fito mana mi zai ana. Kira shi kawai. Ai ya ji mu ne zai zo shalle. A san shi kwaɗayi ne. Ilu baba. Ya muna jiran ka kofar gidan ku sai duka fito. Ya za gan shi. Yanzu nan za gan shi. Duka kuna nan ne? Baba ya ne. Ya baba. Allah ya biya baba. Ku ce duk kuna nan wallahi bacci ma nake kuna da ranu wallahi.